Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci. Arewa Online Media TV. Wannan tasha tamu mai albarka a yau ta zo muku da labarin ci gaban shari'ar Kano ta Dabo Tunbin. To mai sauraro, ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labarin da zarar mun ɗora. A wannan bidiyon ne muka kawo muku ci gaban shari'ar Kano, inda a wannan bidiyon za mu kawo muku cikakkiyar maganar da take gudana a yanzu a jihar Kano. To mai sauraro, gwamna mai ci Abba Kabir Yusuf ya je ya yo hayar lauyan da ya yi wa Tinubu wato shugaban ƙasar Najeriya shari'a har aka tabbatar da ɗorewar kujerar wannan shugaba na ƙasa ta Najeriya mai albarka, inda ya zamo shine zai kare Abba Kabir Yusuf a matsayin lauyansa a wannan kotu da za a tafi mai suna Appeal. To mai sauraro, Arewa Online Media TV, ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci. To mai sauraro, idan baka manta ba, shi dai wannan gwamna na jihar Kano Abba Kabir Yusuf. To mai sauraro, idan baka manta ba, a tribunal ɗin nan mu ci gaba da zancen da muke kai, wato a tribunal kotun ta yanke hukuncin cewa Abba Kabir Yusuf ba shi ne ingantaccen zaɓen gwamnan jihar Kano ba. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne ingantaccen gwamnan jihar Kano na wannan lokaci, inda gwamna mai ci Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara inda aka tafi Appeal. To mai sauraro, me kake gani game da wannan shari'a ta jihar Kano? Shin gaskiya ne? Waye mai gaskiya a cikinsu? Ka ajiye mana ra'ayinka a cikin comment section. To mai sauraro, kana tare da wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci. To mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora sahihun labarai a kowane lokaci. To mai sauraro, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka Arewa Online Media TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin kowane irin yanayi, inda za mu ci gaba da kawo muku da daɗaɗɗen labarai da ci gaban shari'o'i na wannan ƙasa tamu mai albarka.